astaghfirullah. Allah na tuba ka yafe mu. Ya Allah gafurur rahim ka yafe mu, laifukan da na yi ilahu a goge mu. Farko Allah zan sa mahalicci na, mahalicin kowa da komai Allah na. Shi yayi ni yayyo ummu da abbana, ya kagi wata rana duka Allah na. Kai kadai nake bautawa Allah na, Al-Gafur Allah zabi abun sona. San wanin ka shirka ne ba za na yi ba, dan ban yi zubin wawaye ba dan duba. Taimake ni ilahu kamun ba dan ni ba, ko ina naje in zamo abun duba. Ka tsare ni sharrin mutum da dabba ma, ka sakan juriya da kwazo a aikina. Girman kai ka sani illa ce babba, duk wanda ya so ka kaso shi ba aibu ba. San Allah da manzansa su ne a gaba. Allah ya yi mu ne fadan mu bauta mai, ya halicci kowa da komai ya bauta mai. Musulunci shi ne zaɓi na babba, sallah azumi zakka ban dena ba, hajji umara su ma ban fasa ba. Ni mai sabo ne Allah ka yafe mu, Allah Al-Gafur sarki a yafe mu. Dan wanda kayo duniya a yafe mu, dan isar ma'aiki daga Abdullah. Darajarsa muke ci manzo Habibullah, samu da rashi wannan daga Allah ne. In ya baka karkai gori illa ne, in ya hana ma ka sani ko jarabta ne. Hikimar Allah mai wuya a gane ne, yayi zafi da sanyi hikimar Allah ne. Kaga yayi baki da fari haka hikima ne, yayi mai kudi da talaka azimin ne. Yayi maza da mata hikimar Allah ne, yayi zaki kura hikimar Allah ne, yayi barewa giwa hikimar Allah ne, yayi sa yayi rago hikimar Allah ne, yayi guda yayi sauro hikimar Allah ne, yayi na mulki yashi hikimar Allah ne. Mu sani komai tabbas daga Allah ne, nasara faduwa hakan daga Allah ne. Murmushi ma lada ne kai ganewa, sadaka tsani nasara ban denawa. Duk mai yin ta arziki bai yankewa, duk wanda yake yi baya gogewa. Arziki ya taru ka kasa ganewa, taimaki wanda bai da shi kai dacewa. Da marayu da yara dattijai kowa, da makota da 'yan uwa masu kokawa. Hakuri juriya ka gane nasara ce, kar kai hassada a zuciya ciwo ce. Shi ya bashi kai ma ka gode ka dace, duk wanda ya samu nasarar Allah ce. Godiya ga Allah za ka yi ka dace, ya banna gode Allah na rabba. Kai kake yi mun koda ban shirya ba, ka banna gode Allah na rabba. Ka hanan na gode haka ba aibu ba, ni mai rauni ne ka ƙara duba ni. Addu'a idan na yo ku ce amin,
Allah zunubai na duka a share min, laifukan da na yi Allah a goge min, fili da na boye Allah a yafe mun, da na zuci da baki duka a yafe mun, da na ruhi da jiki duka a yafe mun, da na taku tsayuwa duka a share mun. Ya Allahu al-Ghafur ka yafe mun, sarki na Rabbana ka yafe mun. Ya Allahu al-Ghafur a yafe mun.